Baba dan Audu. Ba goshi bane kake dauka yaro tsokan nama? An kai ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanon nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir spices shine sirrin girkin kowace ya mace. Shi ne ilimin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Me muna ku a yau? Dahir spices. Shi ne sirrin gida. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki dan san uwar gida.